Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa. Sunana Zainab wacce kuka fi sani da zeebappahtv. Ina ma ɗimbin masoyana na faɗin duniya da suke bibiyan tashana suke kallon abin da nake yi, wanda suke koyan karatu, kuma ina ganin saƙonninku da comments ɗinku na godiya. Nima ina godiya a gare ku. Ina ma kuma kowa fatan alkhairi. Sannan kuma magana ta biyu, ga masu buƙatar karatu ta WhatsApp, to ku sani duk wanda yake buƙatar karatu ta WhatsApp ana yin rijista, ana biyan kuɗi kafin mutum a fara koyar da shi. Sai ya je ya yi rijista, ya biya kuɗin makarantar shi da kuɗin shiga, sannan zai fara karatu ta WhatsApp. So ga wanda yake buƙata zai iya tuntuɓar mu ta number wayar mu da muka ajiye a profile ɗin, zai iya ganin shi. Sannan kuma magana ta biyu, za ku iya bibiyan YouTube channel ɗina ga wanda suke kallo na a TikTok. Muna da videos a lot a YouTube. Za ku iya bibiya ta YouTube channel ɗina. Akwai a lot of videos ga wanda suke kallo na a TikTok. Za ku iya bibiya ta nan shafi na. Muna da bidiyoyi da yawa na karatu ɓangare-ɓangare. So kuma sannan ga wanda suke buƙatar littafi, akwai wani littafi da nake karantawa na Nana na gida. Wannan littafin ana badawa ne a primary school na government, ba a saida shi a kasuwa. Sai dai littafin da na rubuta ni zeebappahtv, to za ku iya samun shi. Sannan kuma da other littafi, koyan karatu don makarantun firamare, shi ma za ku iya samun shi a kasuwa. Da kuma littafin Turanci, shi ma za ku iya samun shi a kasuwa. Amma wannan littafin na Nana gida ba a saida shi a kasuwa. Sannan ina ma kowa fatan alkhairi. Ni ce taku zeebappahtv. Ku ci gaba da bibiya ta, kuna liking ɗin videos ɗina kuma kuna following ɗina.